wannan masifa ta shigo mana ba ƙarama ba ce. Duk wani mai hankali zai ga cewa wannan ta wuce ƙarfin gwamnati. So in muka tsaya muna tunanin cewa wannan ke laifi ba mu samu maganinta ba. Najeriya nan dai kana musulmi, kana kirista, siyasa hake takama ko APC ko PDP dan Najeriya hake. Duk abin da muke nema yau shi ne zaman lafiya. Mu tabbatar cewa ƙasarmu ta zama ɗaya mun samu zaman lafiya. Idan babu Najeriya ba maganar zama lafiya, addinin ma ko kana kirista ko kana musulmi yin shi ma zai zama wuya gare ka. In ma dan siyasa kana son ka zama gwamna ko shugaban ƙasa, in babu zaman lafiyar ina ƙasar me bukatar ka? Saboda haka duk wani wanda adda hannu, duk dai wanda ke faɗa a jiya ko a shiya ce shi hito hili mu zama uwa ɗaya uba ɗaya a matsayinmu na ƴan Najeriya, ba kamar magana yaya za mu yi mu ga cewa an samu zaman lafiya. A matsayinka na wanda yake bangaren hamayya, wasu za su yi mamaki yadda ka fito kana irin wannan magana a daidai lokacin da jam'iyyar kama wasu daga ciki na ganin cewar kamata ya yi a bar wannan gwamnatin ta san yadda za ta yi. Wanda ma ke tunanin cewa a bar gwamnati ko a bar jam'iyya a bar mata matsala, to bai da hankali. In bala'i ya taso ba ruwan shi da kana dan PDP ko kana dan APC canye kaza shi. Saboda haka ba ina mu gauna ba a matsayin wai ko dan PDP ko dan hamayya. Ni na matsayin na dan Najeriya, saboda haka idan nayi shiru na kyale ina magana wani siyasa ban wa kaina adalci ba, ban wa jama'a ta adalci ba. Hakki ne wanda Allah ya azami ni in gwada ma jama'a cewa wannan nauyi ne yau ga kowa yake, ko kana APC ko kana PDP dan Najeriya hakki. Saboda haka mutun ya zo ya ce wai hamayya ko ya galahin wani an wuce wannan. Me ka hango ne ta tare da wannan matsala kake ganin ta wuce batun siyasa? Ka ga na ɗaya yanzu misali abin da ke akuwa Lagos. Lagos ita ce kasuwar Najeriya. Tsayawar Lagos za ka tsaya gani kwana uku huɗu za ka komi ya zama cirin cis sai ya shafi Najeriya gaba ɗaya. Abin baƙin ciki yanzu abin da nake gani a Port Harcourt, ina ganin ana attacking ɗin mutanen Hausawa a Port Harcourt. Yanzu mu kuma hauka ɗauke mu muka attacking ɗin mutanen su a nan arewa, ka ga bukatar su ta biya masu sai mu ci mana ƙasa. Saboda haka ba za mu zauna ba kawai muna kallo bala iya shigo kuma zo mu shiru don bukatukanmu da mu muke so mu ji daɗi jama'a su wahala. Abin da ya kamata mu ɗauka cewa wannan bala'i ya shahe mu dumu duka, malamai ne na addinin musulunci, na kristiyanci, masu arziki ne, masu mulki ne, ƴan siyasa ne, mu ɗauka ɗaya mu ci ƴan Najeriya muke. Mu tabbatar da cewa duk abin da zai wuce zaman lafiya a ƙasarmu ba namu ba ne. Mun ga abin da aka kawo sai wurare da dama lokacin da ana irin gima Libya da sauransu, ta da kana murna ana kuwa ana koruwan wannan, amma ƙarshen ta ba an kori Gaddafi mai gani masifa. Najeriya Allah ya sauka idan wani ba da ya shigo ta, duk Afirka za ta shahe ta. Dan Najeriya an ta wace, Niger ba ta imana, Mali ba ta imana, duk wani kasashen da ke makwabta da ba su imana. Saboda haka abin nan hanga shine cewa bala'i ne zo mu tsaya gaba daya mu yake shi.